Gwamnonin Kudu maso gabashin Najeriya sun nesanta kansu daga Ipob. Gwamnonin jihohin Kudu maso gabashin Najeriya sun yi Allah wadai da masu fafutukar neman ɓallewa daga ƙasar, tare da nesanta kansu daga ƙungiyoyin na yankinsu da ma sauran da ke wasu sassan Najeriya. Hanna Mahmud daga Kaduna, sashen Hausa na Randawa Media Concept. Furuci na Best TV za mu kwashe labari na Fadila Lami da littafin da inganci. Ina kuke maza da mata masu muradin samun daɗaɗɗen littattafan labaran Hausa? To albishirinku, Fadila Lami ɗin hazikar marubuciya mai hikima da ɗimbin basira ta buɗe muku wani sabon feji a YouTube channel ɗinta mai suna Furuci na Best TV. Ku yi subscribing Furuci na Best TV domin samun daɗaɗɗen labaran littattafan Hausa a kowane lokaci. Kar ku manta, idan kun yi subscribing sai kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari.